Assalamu alaikum jama'a, barka da warhaka. Sunana Hassana Hassan. Sunana Binta Ula. Sunana Fatima Armayau. Ina ƙara sanar da ku cewa Al'ummar birnin tarayya Abuja da mu fito kwanmu da kwarkwatanmu domin sabunta katin zaɓenmu na INEC. Domin zaɓen ƙananan hukumomi a birnin Abuja da kuma zaɓe na gaba wato 2023. A matsayina na lebura mai aikin hannu ina kira ga daukacin jama'ar birnin tarayya Abuja da kowa fito sabunta katin zaben shi domin wannan zabe da kan tunkaro na shekarar 2023. Wannan muhimmin sako ne daga Ramatu Tijjani Aliyu, shugaba adala ta gari mai ba da gudunmuwa a cikin wannan jam'iyya wato ko tamu ta APC wato ko mai alamar tsintsiya.